Wasa da shi mana. Assalamu alaikum jama'ar Rasul, wagga magani naka gwada muku inda bai bida. Za ka bi da sara kenan. Kai. Yanka min shi. Sati ƙaunar ki zuciyata ta yi yawa tun da ta yi da shi. To washe so ku tsaya wallahi da mun zuwa in gaya muku. Ai ku nake ta nema. Ya shahararren kamfanin nan wato Gumzak Multimedia. To shine za su haska shahararren fim din su wato su mai suna Izzatu. Shine za a haska shi a Ado Bayero Mall 27 March. Shine zo in gaya muku ai. Kuma za mu je kallon Izzatun nan. Wanga gida ka ba mu wayar ka mana. Aha ba dai. To kun san me aika Izzatun ba. Sauri ba ka can. Wayo ya fashe